Mutane sa tambaya menene ma smart home? Smart home shine na'urorin gida ga baki ɗaya na amfani da wuta da ma wanda ba na amfani da wuta ba. Su rinka communicating da junansu, suna sarrafa kansu ta yadda kai kake bukatan su, ko ta hanyar magana da bakinka su aiwatar da abin da kake bukata, ko kuma ta hanyar su yi amfani da kansu na lokaci abu kaza ya faru, lokaci abu kaza ya faru, kuma lokacin yanayi ta hanyar ko lokacin zafi ne ko lokacin sanyi ne, tun daga kansu AC, fanka ko labulen gida ko kofofin gida da windunan gida duk za su iya sarrafa kansu lokacin da kake bukata. Irin su TV, su receiver da su rediyoyin gidan, misali abin da kira sound system din gidanka, duk kana iya hada su akan su masu ka sarrafa kansu. Har da kuka in ka na dafa abinci kana iya sata ita ma kasance tana sarrafa ta lokacin da kake bukata. Haka da irin su coffee maker din nan kaman masu hulla da shanti, su ma za ka iya sarrafa ta duk lokacin ke bukata ta sarrafa kanta da kanta. To wannan abin zai iya rage maka ma a ce sai ka dauki wani yaro na gida da zai rinka maka aikace a gida. Kusan in haka na da smart home, abubuwa da yawa za su zo maka da sauki a gidanka. Kuma sannan na biyu sukan sauwaka bil na wutan lantarki na gidanka, saboda akwai abubuwa za su zo suna aiki baka sani ba ma, kuma sannan babu kwa irin su fanka, AC na wasu dakuna, in har babu kowa a wurin kaga suna aiki suna bannan wuta ne kawai. Amma wannan zai kasance kan cewa abubuwan za su riga sauka su kasanto mutum a wurin za su yi aiki, ba mutum a wurin ba za su yi aiki ba. Sannan yanayin baccinka shi ma duk zai canza. Me yakon da kana bacci fanka zai kasance yana kunne ko AC yana kunne, sanyi dame kana kiwiyan ka tashi ka dauki remote ka kashe ko ka rage. To a in kana da smart home wannan duk an rage maka wannan. Shi da kan shi da ka saita shi, in yanayin zafi ya kai kaza ya kunna, in yanayin sanyi ya kai kaza ya kashe, haka zai maka aiki ba tare da wani wahala ba. Kaɗan kenan daga cikin aikin smart home. Abu na gaba kuma shine wani sa ta ba to me ake bukata hada smart home? Kamar na'urar maka muku na farko wannan sun off kuna bukatan shi, sannan kuma ba wai sai an wani buge-buge da fashe-fashe a gidanka ba za a saka, a yadda gidanka yake a haka ana iya zuwa a zo a magana maka, saboda akwai ire-iren wa'annan switch da kuke gani. Za a caccanza switch in gidanka su koma smart, a canza kuma sannan shi ya mafi daɗewa, ya fi aminci, ya fi daɗewa kamar nomar wancan switchin, saboda shi ba mechanical part bane kamar wancan switch da ke kai shi kat a'a, shi wannan soft touch ne. Kaga ba za a ce ko a ɗakin yara aka sa a ce sun lalata shi, ka gani, so aka ba wani abu ne da yake motsi, just kawai glass ne kawai ake dan tabawa kamar da kuka ga wannan yake a haka. Kuma su AC da fankokin gidanka kenan, su kuma akwai na'urar za su rinka aiki da ita da take duba yanayin zafi. Za ka yi setting climate control kenan, za ta rinka duba yanayi ta yadda za su rinka maka daidaita sanyin gidan. ka gana wannan ya ƙara rage maka cin wuta na gidanka. TV remote din gidanka shi ma wannan baka bukatan sai kana da remote a wurinka ko da yaushe, inda kana tare da wayanka remote ɗinka ne za ta sarrafa maka, ko AC ne ko fanka ne ko rediyon gidan ne ko receiver din gidan ko kuma TV gidan. Duk wani abu da yake amfani da remote kana iya ka sarrafa shi ta wayar hannunka. Sannan duka wani abubuwan gaba ki suna amfani ne da abin da ake kira central hub. Central hub zai kasance yana yi wa wayanka ne, ko kuma a'a shi wannan Google mini display, ko ma kira shi Google Nest, ko kuma a'a speaker ne ka saka. Sannan kuma kana da sauki wurin in kana so ka magana da iyalan gidanka, a ce gidan da yake da yawa duk za ta kira maka mutane gidan a lokaci guda. A'a kun kuma kana so ka magana da mutane ne one by one, zai magana da kowane mutum one by one ne gidanka, so da in haka amfani da wannan speaker kenan. Sannan kamar da wasu ke cewa ba sai duka wani abun kamar ke so bane kake so ka hada smart home. A shi smart home wani abu da zaka iya fara hadawa kadan haka kai ga inda kake bukata, kana jiki kana upgrading din shi. Kana iya fara daga smart switch su ne akwai 1 gang, akwai 2 gang, akwai 3 gang, kamar mai makuni 1, makuni 2, makuni 3 har zuwa makuni 4. Sannan kuma ka zo ka saka su socket din gidanka, akwai smart socket, akwai double, akwai single kamar da kuke ganin su. Sannan kuma akwai central sun off switch, wanda yake inda kake baka bukatan a ce su wannan suna da switch, kana bukatan daga wuri ɗaya ne an ka control din su kuma wannan shine ake amfani da irin wannan da shi kuma na control din su ne daga wuri guda. Sannan kuma maganan basic abubuwan kenan kafin ka kai ga duka abubuwan da kake bukata gaba ki ba sai kana misali kamar ka canza na su palo ka zo ka sa na daki daga ba, sannan kuma ka bi na sauran dakunan
ka sassaka su. In kuna bibiye da mu a kullum za mu ka ɗaukan abubuwan nan one by one, muna nuna muku yadda amfanin su yake, yadda kuma za ku yi connected din su, so da abu ne da kai ma kanka ko baka kira wani ba za ka iya yin shi a gidanka da kanka in ka siya kayayyaki din. Kamar yadda muka gaya muku za ku iya siyayya duka wannan kayayyakin ta AliExpress. Akwai link da za mu saka muku na duk wani kaya da za mu kawo muku. Bacin wannan bidiyo in Allah da bidiyo na gaba ran juma'a za mu ka sakin kowane bidiyo za mu kawo muku wannan na'urorin ɗaya bayan ɗaya, muna nuna muku amfanin su da suke amfani da za ku setin su, za ku saka su da kansu. To ga wanda yake gani kamar bai da lokacin zai shine yana iya tuntuɓa mun Allah da ko a ina yake a faɗin ƙasar nan, in Allah da za mu je mu yi mishi. So haka ko da ka gama ginin ka za ka iya sakawa, ko da kana ciki za ka iya saka. Ba wani abu bane da za a ce sai an zo an yi fashe-fashen gini da sauransu kafin a saka. Yawancin abubuwan a yadda gidanka yake a haka za ka iya ka magakalar da abin da kake so ka makala, ba sai an fashe-fashen gini ba. Wannan takaitaccen bayani kenan game da smart home. In ku ci gaba da bin mun Allah ya yarda za mu kawo muku abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya da ake amfani da su, da ake haɗa su ta da kai ma da kanka za ka haɗa su, ba ma sai ka kira wani ya haɗa maka su ba, kana iya yin DIY. Ku kasance tare da mu in Allah ya yarda. Mun gode. Kada ku manta da liking da subscribing da sharing. Kuma za mu ka bari link da duk wanda yake buƙatar na'urori ga inda zai siyan su a AliExpress. Sai mu ji daga gare ku. Mun gode.